Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Malam kai ga ciki kai ligimo. Allah ya kwaci miki dan rabiya ne Abin za ka ba. Abin mana. Ku ce mun abin ni amma zan gane wani kun. Shikenan bari fito ma a mutum kuɗi na za ka ba ni. Kuɗi na har da gidan nan kuma ajiye ma da ni nan shaida ne a gaba na kwarai ma ba shi kawai ka ba shi kawai a bani shi ne magana ne magana biya ina za ka ba shi wallahi da ai kuma adadin ka ya wuce magana kuɗi ne duk inda za ka yi faka ne musu yau a ba shi kuɗi kawai ka je ka ake rayuwa ba shi kuɗin muna nan mu ina za mu kuɗe ba kuɗi ya gina wannan gidan da kuɗi na kuwa wannan raina aka yi ni da kai bai ce